Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu saurare. Barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban littafin mu mai suna shi nake so kashi na 12, wanda marubuciyar nan taku Karimatu Abdulhamid ta wallafa. Kada ku manta masu bibiyar mu don Allah ku dinga danna mana like, hakan zai sa mu fahimci cewa littattafan mu na ƙayatar da ku. Mun gode. Su baba mun tare kuwa sun gama aikin hajjin su cikin ƙoshin lafiya da kuzari, inda ya yi wa mahaifinsa da ƴan uwansa addu'a, sannan ya yi ta kwararowa falak ɗinsa addu'o'i. Bayan kwana 2 da gama aikin hajjin su suka tattaro suka dawo ƙasar su Najeriya cikin murna da annashuwa, inda Falak da mamanta da ƴan uwanta suka shirya wa baba Muntari tarba mai kyau. Haka su baba Yusufu suka je suka taho da baba Muntari, su ko sauran matan gidan sai zage-zage suke yi da habaice-habaice. Inna Falmata kuwa ita kadai ce kaf gidan ta tafi shashin su Falak don tarban baba Muntari, sai su Umma Safiya da suka zo daga gida Jansu da kuma Zuhuriya. Hararar su suka wuni cikin farin ciki a gidan, wasu kuwa suna cikin bakin ciki. Haka wasu suka wuni cikin farin ciki a gidan, wasu kuma suna cikin bakin ciki. Bayan kwana 2 da dawowar baba Muntari, kayan su suka iso. Nan baba Muntari ya cika kowa da tsaraba, ba kunya matan gidan suka sa hannu suka karbe suna kwaba baki. Na sai kuwa ko da aka kai mata ruwan zanzan jarka guda da bagaruwa da dabinin maka cewa ta a mayar da su domin ita ba bakuwar su bace. Inna Salamatu kuwa ta ce a ba wanda bai samu ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Falak je karatunta kawai ta sa a gabanta, domin ita yanzu ma ta mamanta da wani ya Saifu, har sai an yi zancen su take tunowa da shi. Inna sai kuwa kullum sake tsanar baba Muntari da ahalinsa take yi. Baya ga Falak, ita ta ma fi tsanan Falak da kowa, duk da yanzu ma Saifu baya maganar yarinyar, amma Inna sai ta tsane ta. Shi ko Saifu yanzu shekararsa 3 da barin gida shi da Sadiya, kuma har yau ba wanda ya zo ganin gida a cikin su. Suna can Lagos suna jin daɗin su abin su. Wata rana haka Saifu zai birkicewa Sadiya, sai ma ya zauna yana tuna shi waye kuma wace ce yake tare da ita, menene matsayinta a wajensa. Shi dai Saifu ya koma tamkar status sai yadda Sadiya ta yi da shi. Domin kuwa wata rana ma in ya zauna yana tunanin mutanen gida, in ya tuno da Falak sai ya ji kansa ya fara jujjuyawa. Akwai wata rana yana irin wannan tunanin sai ga Sadiya ta zo ta tsaya a kansa tana cewa, wai menene kwana 2 na kasa gane kanka ne? Baka bani kulawa da ta wadace ni fa ka san bana gajiya da kai honi. Hannun da ta kai za ta rungume shi, ai kuwa Saifu ya sa iya karfinsa ya ture ta kifa a ƙasa. Nan Saifu ya kanta yana muzure ya ce, wace ce ke? Me kike yi a nan? Ina matata Falak? Cikin kuka Sadiya ta tashi ta ce, haba wani, wace ce kuma Falak? Ni ce fa matarka, yau tsawon shekara 3 muna tare da kai, da Allah ya kawo rabo ma da har da ɗa tsakanin mu. Tas ya Saifu ya wanke Sadiya da maruka zafafa guda 2. Cikin hutu ya ce, ke mahaukaciyar ina ce? To wallahi ƙarya kike yi, maza ki fitar min a gidana. Yaushe ma na taɓa kallon ki a rayuwata, bari a ce na aure ki har mun yi zaman shekaru 2. Impossible. Saboda haka ki fitar min a gidana yanzu nan kafin na targaɗa shi. Kamar mahaukaci ya Saifu ya ringa kwalla kiran Falak with confidence da ƙarfinsa. Sadiya kuwa da gudunta ta shige ɗakinta ta rufe ƙofa tana kuka, ta ɗauki wadda ta kira Inna Hindi. A lokacin Inna Hindi suna tare ita da Inna Hansai suna munafurcen su. Cikin tashin hankali Inna Hindi ta ce, Sadiya lafiya, me ke faruwa da ke ne? Cikin kuka Sadiya ta ce, yayi asirin mu ya tonu, ya Saifu ya dawo hankalinsa, ya yi min duka, ya ce ma bai taɓa gani na ba a rayuwarsa balle ya aure ni. Nan ta kwashe komai da ya faru ta faɗa wa Inna Hindi. Cikin kiɗima Inna Hindi ta ce, yanzu kina ina ne? Ina gidan, na kulle kaina a ɗaki, ya ce na fita na bar masa gidansa. Inna Hindi ta ce, ina turaren nan na cikin kwalban nan, maza ki ɗauka ki tittile shi a jikinki, yanzu nan yana jin ƙamshinsa a jikinki, shikenan zai koma gidan jiya. Kit Inna Hindi ta yanke kiran. Cikin tashin hankali ta dubi Inna sai ta ce, yayi kin ji wai Saifu ya yi wa Sadiya shegen duka, ya ce bai santa ba bare ya aure ta, wai shi Falak ya sani ita ce matarsa. Anya yaya ba asiri suka yi wa yaron nan ba kuwa? Cikin masifa Inna sai ta tashi ta ce, ba ƙarya za su aikata, amma wallahi wannan karan ba zan bar su ba, za su ga tashin hankali. Inna sai ta yi shashin baba Muntari. Shi ko Saifu tashi yayi yana layi tamkar dan maye, kansa sai juya mar
yake yi. Kai tsaye ɗakin sa ya nufa, ya tattara duk abin da ya san zai mai amfani, ya bar gidan da ƙafa ya fita titi. Ya tari mai tasi ya ce ya kai shi airport. Haka kuwa mai tasi ya kai Saifu airport. Bayan doguwar tafiya da su kaɗan yi, Saifu kuwa tikitin tafiya Kano ya yanka zuwa 30 minutes jirgin su ya sauka a Kano. Sadiya kuwa turaren ta ɗauko a cikin jakarta ta shafe duka jikinta da shi, ta nufo ɗakin Saifu amma mai tattarar wayan ba shi. Haka ta zauna tana kuka mai cin rai. Ita kam Allah dai ya sa Saifu ba gida ya tafi ba, domin tana tsoro kar ya je gida a karya asirin da ta mai. Halak ce durƙushe a bayi wani uban ihu ta kurma. Inna da ke zaune a tsakar gida tana aikacenta ta ji ihun Falak. A guje ta yi cikin bayin ta dago Falak da ke dige tana cewa lafiya Falak, menene, me ke faruwa da ke? Ya Saifu kuwa a sukwane ya shigo cikin unguwar tasu. A lokacin ana sallar azahar, mazan unguwar duk suna masallaci. Kai tsaye cikin gidansu ya shige, a zaure ya da zango a gaban Baba Malam. Kuka Saifu ya sa yana cewa don Allah Baba Malam, wai me ke faruwa da ni? Wane ne ni? Waye min aure? Me ke damuna? Waye min aure da wata ba Falak ba? Wai shin Baba Malam da gaske a gaban ka nake ko kuma mafarki nake da na saba? Wai shin ni Saifu rayuwata duka mafarki ce ko menene ban sani ba? Don Allah Baba Malam ka taimake ni na farka daga mummunan rikidadden mafarkin da nake yi. Ni Saifuddin. To fa kun dai ji wata sabuwa, in ji dan caca. To ko shi Baba Malam ina ruwansa? To masu saurare, alhamdulillah, duka anan muka kawo ƙarshen babi na 11. a nan za mu dakata, sai ku tare mu a cikin babi na 12 ko don jin cin gaban wannan labari. Kada ku manta, idan har wannan ne farkon zuwan ku wannan tashar, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Ku kuma masoya, mun gode.